Sayyada Fadima na kowa ne. Sayyada Fadima ya gurin ma'aiki, jikar Amina na zo ina gaida ke. Ya buwayi sarki Allah Ubangiji na, kai kake yi mun komai tun gaban sani na tafo ka kara min don isar gwanina, ni ta furta girman su ya daƙyar ma'aiki. Kai salatuka Allah gunsa min hamina, wanda shi ka zaɓa daƙin farin cikina. Sada alihi har da sahabban gwanina, sada auliya masu ira